zo muku da shi. A yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wayannan slippers ɗin ne da kanku a gida. Da farko idan za ku yi wannan, za ku tanadi robatik, robasol, zamiya, magwaji, igiyoyin takalmi, hancin takalmi, guduma, almakashi, kurfi, sanfefa, tape, gam da kuma buroshi. To da farko abin da za a fara shine za a ɗauki ainihin kwalin magwaji. Idan mutum ba shi da shi kuma zai auna. Idan mutum yana so ya auna, zai ɗauki irin takalmin da yake so ya yi ƙasan da shi, sai ya ɗora akan ainihin wannan kwalin magwaji, sai ya zana. Bayan an zana sai a sa almakashi, sai a fidda wannan siffa. To ni yanzu gashi na riga na fidda irin wanda nake so. Zan ɗora ne akan wannan robatik ɗin, sannan sai in bi da biro, sai in kuma zanawa. To bayan na zana sai na sa almakashi, sai na bi daidai inda na zana din sai na yanka. Idan an tashi yanka wannan, ba a so a kwantar da almakashin, saboda idan ana kwantar da almakashin za a ga yana dan kwanciya wani gefen, sai a ga yafi wani gefen faɗi. Ana so ne a tsaye da almakashin lokacin da ake yanka wannan. To idan an yanka an ga bakin bai yi tafiya yi smooth ba, babu dama, domin daga baya za mu kai a goge mana shi inda zai zama na kan ko ina ya daidaita. To bayan mun yanka robatik din, yanzu kuma za mu yanka robasol. To shi ma za a ɗauki kwalin ne, sai a ɗora akan ainihin robasol din, a sa biro sai a zana. Bayan an zana sai a sa almakashi, shi ma sai a yanke daidai inda aka zana din. To yanzu abin da za mu yi, za mu auna daidai inda za mu saka igiyoyin takalminmu. Ana auna inci 3 ne daga ƙasa wajen dunduniya, sannan sai a ja layi, sai kuma a yi alama bula 3 za mu yi, domin igiyoyinmu mai guda 3 ne. Daga sama kuma za a auna inda za a sa wajen hancin takalmin, shi kuma za a sa inci 2 ne ba kafa 2. To yanzu za mu ɗauki kurfi, sai mu ɗora ainihin robasol ɗin namu akan kushin, saboda kai ya bula mana ainihin katakon da muke amfani da shi. Sannan sai mu sa guduma, sai mu huda. Gashi yanzu na huda. Yanzu za mu ɗauki hancin takalmin ne, sai mu saka. Amma kafin mu sa, zan nuna muku yadda aka yi na kitsa wannan ainihin hancin takalmi. Da farko za a ɗauki tape ne, za a gwada inci 8, shine ainihin wancan hancin takalmi. Sannan wayannan igiyoyin guda 3 kuma za a auna inci 14. Da shi za mu yi amfani mu yi wannan ainihin kitso. To wannan kitso ana kiransa ƙullin rama. Yanda ake fara shi, za ku rike kamar da kuka ga na rike, sannan sai ku ɗauko ɗayan wanda kuke so ku yi. In kuna so ku ratsa ne kamar yadda ne da kaloli, to za ku ɗauki kalan da kuke so ku fara sawa ɗin, sai ku riƙe kamar da kuka ga na sa, sai ku zuro shi ta cikin ainihin wancan hancin takalmi. Ba za a ja gaba ɗaya ba, za a ɗan bar guri, sannan a sake ɗauko ɗin a zuro, sannan sai a ja. Bari na ƙara gwada muku. Ga yadda na saka, za ku ɗan buɗe ainihin wancan igiyan hancin takalmi, sai ku zuro ta tsakiya, sannan sai ku ɗauki ɗayan ku zuro ta cikin wancan da muka sa na farko, sannan sai a zugi. Zan sake maimaitawa. To shikenan, gashi kun yi. Wannan shine ake kira da ƙullin rama. Bayan an yi wannan,
To yanzu kuma sai a ɗauko ainihin wannan roban hancin takalmi sai a auna sentimita 3, wato wayannan ƙananan wayoyin na bayan inci da shi za a yanzu. Sannan sai a sa almakashi sai a yanka guda 2 zamu yi yanzu. Bayan mun yi so sai mu zuro ainihin wannan hancin takalmi ta wannan roba kamar yadda aka ga nayi. ɗaya warin ma hakan za a yi masa. To bayan an yi wannan yanzu kuma ga takalman mu saura kawai mu shishirya su. To kafin sannan za mu ɗauko ainihin wannan zamiya sai mu shigar da shi ta cikin wannan tsakanin takalma, robatil da robasol. Wannan muna sawa ne saboda dan ƙasan takalmi ya dan yi tudu, dan dunduniya kenan. Bayan haka yanzu za mu ɗauki ainihin sanfefan mu sai mu goggoge bakin wannan igiyoyin takalmi daidai inda za mu shafa gum, saboda amma kuma ta ba dan guri yana da santsi inda za a shafa gum din baya kamawa sosai. Yanzu zan sa almakashi ne dan rage fadin ainihin bakin wannan hanci saboda ya shiga ta sauki cikin wannan bula da muka yi da kurfi. Kafin sai kuma na sassaka ragowan igiyoyin na gefe da gefe sai kuma in shafa gam. To kafin sannan idan mutum yana da ainihin abin da ake kangawa na gane size ɗin kafa, to sai ya ɗauka sai ya sa. Amma idan mutum bai da kangi yanzu zai kanga ne da ainihin kafarsa ya daidaita igiyoyin ya gani ya yi cicip kafin ya ci gaba da haɗa takalmin nasa. To yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki gam ne sai mu shashafa a cikin wannan robasol. Mu tabbata ko ina mun shashafa ainihin wannan gam. Sannan sai mu ajiye mu kuma ɗauko shi ma wancan robatik ɗin shi ma sai mu shashafa masa gam. To bayan mun shafa shi ma zamiyar za mu ɗauko gam sai mu shafa, amma shi idan mun tashi za mu sa gaba ɗaya gefen biyu ne, wato gaba da baya, saboda gaba ɗaya gurin ne kun san zai ainihin taɓa jikin takalmin mu. sai mu ajiye shi mu jira ya bushe. To bayan ya sha iska inda ake ganewa kuma shine za a dan taɓa a ganin idan baya kama hannu, to sannan sai a ci gaba. Za a ɗauko ainihin takalmin a kwakwantar da wannan igiya kafin sai a ɗauko ƙasan ainihin robatik ɗin a haɗa, sannan shi ma ainihin wannan zamiya za a saka a tsakiya, sannan sai kuma a haɗe a daidaita su gaba ɗaya. To bayan an daidaita, in ana so za a iya sa almakashi sai a yanke ainihin wannan zamiya da ta ɗan leƙo gefe da gefe, ko kuma ko kai tsaye a kai wa masu ainihin goge takalmi su guguma kushi gaba ɗaya. Kafin sannan yana da kyau a sa guduma a ɗan daddanne saboda a tabbatar ko ina ya kwanta ya yi smooth ya tafi kai ɗaya. To sannan sai a kai wajen masu guga sai su gogo gaba ɗaya zagayen takalmin yadda zai tashi kai ɗaya. To gashi yanzu na ainihin kai an gogo min nawa, kun ga gaba daya bakin ya tashi kai daya. To shikenan sai a sanya takalmi a yi ado lafiya. Da farko yanzu a takalmin nan ana da bukatan cardboard, calibard, mako,
leda ta yin takalmi, ƙasan takalmi, gum, guduma, scissors, burushi da pins. Da farko za a fara ɗaura takalmin ne fuskansa yana kallon ƙasa akan cardboard, sannan sai a sa almakashi sai a yayyanke. Idan an tashi yankewa ba lallai bane sai an fidda daidai shape ɗin a lokaci guda, za a yankewa daga baya sai a ba a hankali sai a gyara. Idan aka saka akan ainihin wannan ƙasan takalmi aka ga ya zauna cip cip, to wannan yayi daidai kenan. Sai a ɗauko shi sai a ɗora akan mako, sai a sa biro, sai a bi gefen sai a yi zana. To bayan an zana sai a ɗauki almakashi sai a yayyanke jikin. Idan an tashi yankewa za a yanke ne ta daidai kan inda biron yake, wato ya zama na an yanke har da wannan zanen biro. To bayan an zayyanke wannan za a haɗe su ne da shi da wannan cardboard da muka yanka na farko, saboda a ga wani bai fi wani ba. Idan ya bamu daidai to sai mu ɗauko shi sai mu ɗora akan cardboard, sai mu kuma sa biro sai mu kuma zanawa kamar yadda muka yi na farkon. To bayan an zana sai a sa almakashi a yayyanke jikin wannan zane da muka yi. Shi ma za a tabbatar an cire gaba ɗaya biron, saboda ya zamana biron bai fito a jiki ba. To bayan an sa almakashi an yanke gaba ɗaya, za a kuma ɗauko shi a haɗa shi da wannan kushin ɗin da muka yanka, wato mako, a daidaita su a gani. Idan ya bada daidai to sai mu ci gaba, in kuma bai bada daidai ba sai a gyaggyara. To yanzu wannan yayi daidai, sai mu ɗauko gam sai mu shafa masa. An ta shafa gam ɗin za a shafa ne a tsaye kamar yadda aka ga nake yi, sannan sai a ajiye a bari ya bushe. To kafin ya bushe za mu ɗauko ledanmu wanda za mu yi shimfiɗan ƙasan takalmin da shi, sai mu ɗora kwali a kai wannan cardboard ɗin da muka fitar, sai mu sa biro sai mu zana. In an tashi zanawa a bibe ɗin yadin za a zana, sai kuma a sa almakashi sai a yanke. Idan za a yanke wannan ba za a yanke ta daidai kan biron kamar yadda muka yi wa'yancan ba, wannan ana barin guri misalin rabin inci, saboda za a yi lankafa da shi. Sai a ɗauko gam sai a shashafa a jikin wannan fata sai a jira ta bushe. Gefe guda kuma sai mu ɗauko wannan mako da cardboard da muka yi na farko, sai mu haɗe su waje guda. Sannan sai a jiyo baya daidai inda wannan cardboard ɗin yake, sai a shafa masa gam shi ma, sannan shi ma sai a ajiye a jira ya bushe. To idan ya bushe sai a ɗauko shi sai a kifa shi akan wannan fatar da muka yanka da farko, sannan sai a shafa gam a gefen a jira ya bushe. Idan ya bushe sai a zo a yi wannan lankafa da nake magana. To wannan shine lankafa, za a mammanne shi ainihin wannan fatar ne a jikin wannan mako, sannan sai a ɗan sa guduma a ɗan daddanne ko a yi amfani da hannu. Bayan an yi amfani da hannu an daddanne ko guduma, sai a ɗauko sanfefa sai a goggoge jikin wannan fatar. Shi kuma wannan ana yi ne saboda an tashi shafa gam ya kama sosai, saboda shi gam in aka shafa shi a gurin da yake da santsi to baya kamawa sosai. To shi yasa muke amfani da sanfefa mu goggoge kafin mu shafa gam ɗin. To bayan mun shafa gam ɗin, shi ma za a ajiye ne a jira ya bushe. Inda ake gane gam ya bushe kuwa idan an sa hannu za a ji baya kama hannu. To sai mu ɗauko ƙasan takalmanmu shi ma sai mu shafa masa gam, sannan sai mu ajiye mu jira ya bushe. Kafin ya bushe za mu ɗauko fatar da za mu yi amfani, wacce za mu yi fuskar takalmi da ita ma sai a zana irin zanen da ake so fuskar takalmin ya bayar. Wannan fuskar takalmin da zan yi mai hawa biyu ce, saboda haka gashi ina zanawa. Idan na gama zanawa
zan sa almakashi ne na yanke gaba ɗaya ukun guri guda, ba zan rarraba ba. Sai na fara shafa gam, na jira ya bushe. To bayan na shafa gam a jikin wannan, zan ɗauko ainihin wancan fatan da muka yi shafin ƙasan takalmi da shi ma in shafa masa gam. Idan gaba ɗaya sun bushe, sannan sai in ɗauko wannan ɗin sai in kifa a kai, in manne shi sosai. Idan ya kamu sai in sa almakashi sai in yayyanke. To a yanzu ne zan fitar da ainihin shaf ɗin fuskar takalmin, kuma ku manta ba, mun riga mun sa biro mun zana shi. To gashi na ina fitarwa da almakashi. To bayan na fitar da shi, shaf ɗin ya fito daidai yadda nake so, to sai in ɗauko wannan pins ɗin wanda ake kame takalmi da shi, sai in jejjera wannan saman takalmin nawa yanda zai bani irin yanayin fuskar da nake da buƙata. To kafin a sa pins ɗin za a samu abu mai kaifi kamar kibiya ko almakashi ko kuma ƙusa, sai a ɗan yi huda daidai inda ake so a sa wannan pin ɗin, sannan sai a zura pin ɗin yana zuwa guda biyu kamar hula haka da ɗaya mai tsini, sai a sa sai a rufe, sannan sai a sa guduma a ɗan bubbuga, ba sosai ba saboda aka buga sosai yana lankwashewa. To shi ma ƙasan hakan za a sa abu mai kaifi a yi wannan huda, sannan sai a ɗauko wa'annan pins ɗin sai a sa sai a kame. To gashi nan an sa guduma, yanzu za a ɗan bibbige shi. To bayan an gama da wannan, za a ɗauko sanfefa ne a ɗan goggoge da inda za a shafa gam ɗin, sannan sai a ɗauko gam sai a shafa. In an gama shafa gam, za a jira ya bushe kafin a ɗauko wancan ƙasan takalmi da muka riga muka shafa masa gam, sai a haɗe su. To yanzu gashi wannan abin da na saka yanzu ba lalle bane, ana da iya sawa ne saboda kwalliya kawai. To gashi nan idan za a haɗe ƙasan takalmin, ana fara sa saman ne, sannan sai a sa ƙasa, sannan sai a ɗauko guduma sai a bibbige. Bayan an ɗauko guduma an bibbige, za a yi amfani da abin kwalliya idan ana da buƙata, in kuma ba a so za a yi barin sama a haka. Yanzu gashi nan na ɗauko abin da nake so na sa, wanda zai ɗan ƙara fito da takalmin nasa. Shikenan, gashi mun gama takalmin mu. A yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wannan takalman ne. Da farko idan za a yi wannan, za a samu rubber sole, za a samu rubber cushion, kala biyu ne amfani da, sannan sai a sami zamiya, kwalin magwaji, almakashi, rubber tube, amma wannan ba dole ba ne, sai wuƙa, gam, burushi, kibiya, yadin da za a yi fuskan takalmin da shi, sai tape. To da farko abin da za mu fara shine za a ɗauki biro, sai a ɗauki takalmi wanda yake slippers mara tudu, sai a ɗora a ainihin kan kwalin magwajin, sannan sai a zana. Bayan an zana, sai a sa almakashi sai a yanke. Idan an tashi za a yanke, kar a yanke har da ainihin wannan zanen biro a wannan karan za mu bar ainihin wannan zanen biro. Bayan mun zana, sai mu ɗauki ainihin wannan kwalin takalmi, sai mu ɗora shi akan wannan rubber sole ɗin, sai mu sake bi mu zana da ainihin biro. Bayan mun zana, wato kafa biyun kenan,
guda biyu za mu zana, sannan sai mu sa almakashi sai mu ainihin fidda wannan abu da muka zana. Gashi mun fidda guda biyu. Yanzu abin da zamu yi sai mu sake ɗauko wannan kwali sai mu ɗora akan roba cushion, sannan sai mu zana. To wannan ya danganta da iya tudun da mutum yake so. Ni yanzu tunda ina so ya zama na mai tudu ne takalmin sosai, zan zana guda 4 kamar yadda aka ga yanzu nake yi, sannan sai na sa almakashi sai na yanka. Idan an tashi yanka wannan koda bai zama na ya yi straight ba, wato an dan samu wani guri ya dan yi waje wani guri ya ciki, to kar a damu domin daga baya za mu kai a ainihin goge mana gefen takalma. To yanzu gashi mun yi kafa biyu kowanne biyu, to ni sai mu kuma ɗauko ɗayan rubber sole ɗin an rubber cushion ɗin, tunda dama kala biyu za mu yi amfani da shi ma sai a kuma ɗora wannan kwalin magwaji a kai, sannan sai a kuma zana. Wannan karan ma guda 4 zan zana, kowane kafa yana da guda 2 kenan. Bayan an zana sai a ɗauki almakashi sai a kuma ciccirewa kamar yadda aka ga yanzu muke yi. Yanzu gashi na gama ciccirewa. Yanzu mutum zai iya sakawa yadda yake so. In ana so kalan ya tashi baki a ƙasa, wannan mai hasken daga sama, ko kuma ana so a yi kamar ratsi kamar yadda aka ga yanzu nayi, to duk mutum zai iya yi. To yanzu abin da zamu fara, zamu ɗauki wannan hawa biyu na farko, kalan da ake so a yi hawa biyu na farko da shi, sai a ainihin shafa masa gam. Bayan an shafa masa gam za a ajiye a bar shi ya bushe. Kafin ya sha iska sai a ɗauko yadin da za a yi fuskan takalmin da shi sai a auna. Hancin takalmin za a sa misalin inci 8 ko 7, shi kuma ainihin igiyan takalmin za a sa inci 12 ko sama, ya danganta da iya tudun kafar mutum. In an tashi inda na kulle haka za a kulle shi. To yanzu ga ainihin saman takalmin ya bushe, sai mu ɗauka sai mu ainihin har haɗa shi. Bayan an haɗa shi, yanzu za mu ainihin huda inda za mu zura ainihin wannan igiyan takalmi. Yanzu amma za a yi sai a ɗauki ainihin tape sai a fara aunawa. Za a sa inci 2 ne, babu ainihin kafa 2, sannan sai a ainihin sa wannan kibiya sai a huda daidai wannan guri. Sannan sai a ɗauki wannan yadi, in ana so sai a sa a cikin ainihin wannan rubber tube ɗin, wato abinda ake kira hancin takalmi, kafin a sa a cikin ainihin wannan takalmi. In kuma mutum baya so, kamar yadda ne kai tsaye kawai sai ya zira cikin wannan rami, sannan sai a amfani da kibiyan nan wajen ainihin janyowa. Bayan an sa na ainihin wajen yatsa, to wajen gefen kafan ma shi ma za a sa tip a auna, inci 3 za a sa, sannan sai a yanka da abu mai kaifi. Kuka za a yi shi ne a tsaye,
yanda ainihin wannan igiyan takalmi zai shiga ya kuma kwanta. To bayan an sa, abin da za a yi sai a ainihin gwada a gani ko yayi mutum daidai. Idan mutum bai da ainihin wannan abin da ake kangi da shi sai ka sa, idan naka ne sai a ainihin gwada, in ya muku daidai to shikenan. Ragowar igiyar sai ku dan yayyanke kafin sai a shafa gam. Bayan da aka yi wannan warin takalmin, shi ma ɗayan warin takalmin hakan za a yi, a shafa masa gam sai a ajiye a jira ya ainihin sha iska. To kafin ya sha iska kuma za a ɗauko ainihin wa'incan ƙasan takalmi, wato wannan rubber sole da ragowar rubber cushion ɗin namu da ainihin shi wannan zamiya, duk sai a ainihin shafa musu gam a jira su ainihin sha iska. An tashi safa gam ɗin za a saka gaba ɗaya gaba da bayan su. Shi rubber sole ɗin shi kaɗai ne za a shafa ainihin sama, banda inda ake takawa. Yanzu gashi ya sha iska, shi ma sai mu ainihin ɗauko mu jera yadda muke so. Ni ina so na fara sa ainihin baki ne daga ƙasa, bayan na saka rubber sole kafin sai ɗauko wannan mai hasken sai na ɗora a kai. To bayan an ɗora sai a samu abu sai a daddanna saboda kar gam ɗin ya kama hannu. Sannan sai a ɗauko wancan ainihin saman takalmi da muka fara yi na farko, a kwakwantar da wannan yadi da muka shafa masa gam, sannan shi ma sai a ɗora shi akan ainihin wannan ƙasa da muka gama yi yanzu. Kar a manta za a fara saka ainihin zamiya a tsakiya idan ana so daga baya tudu kenan, amma idan ana so su tashi kai ɗaya to mutum ba sai ya sa ainihin wannan zamiyan ba. Bayan an sa zamiya, in ana so sai a ɗan yanke da almakashi ko kuma kawai kai tsaye a kai shi wajen masu guga sai su goge. In tashi gogewa za a goge gaba ɗaya gefen takalmin kamar yadda aka ga yanzu ake yi. Wannan guga bai da wani tsaron naira 30 suke yi.